Hausawa su ne ƙabilan da suka fi kowace ƙabila yawan al'umma a faɗin Afirka gabaki ɗaya. Yaren Hausa shine yare na 10 a duniya a cikin sama da yare 7,000. Wato asalin jinin yaren sama da mutum miliyan 135 da kuma ragowar wanda suka ɗauki yaren a matsayin yare na biyu wanda ba asalin 'yan yaren ba sama da mutum miliyan 250. Hausawa suke da 1.6% na mutanen duniya baki ɗaya. Wato idan ka lissafa native speakers ɗin mutum miliyan 135 da kuma population ɗin duniya baki ɗaya wato mutum biliyan 8 da miliyan 200 da wani abu, za ka samu cewa Hausawa suke da 1.6% na mutanen duniya ba ɗaya. Yaruka biyu ne a Afirka ake kallon su a matsayin yarukan duniya, wato daga Hausa sai Swahili. Shi yasa za ku ga komai in dai ana fassara shi a duniya za ka san da cewa an fassara shi da yaren Hausa. Hakan ne fa yasa ƙabilan Hausa ta shiga cikin yaruka guda 10 da suka fi kowanne ƙarfin faɗa a ji a duniya a cikin sama da yaruka 7,100. Sannan kuma Hausawa su ne ƙabilan da suka fi kowace ƙabila yawan 'yan kasuwa a Afirka. Wannan kuma fa duk ya samo asali ne tun ɗaruruwan shekaru, inda za ku tarar da Hausawan na yin sana'o'i daban-daban ba kamar sauran ƙabilu ba za ka same su da iya sana'a guda ɗaya.